Assalamu alaikum masu kallo da sauraron tashar Kan Tudu TV. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ƙayatattun shirye-shiryenmu da muke kawo muku kai tsaye daga tashar mu ta Kan Tudu TV. A yau mun zaƙulo muku labari akan jarumi Adam A Zango, wato bikin shekara guda cir da yin auren su da matar shi Safiya Adam Chalawa. Inda muka hangi jarumi ya wallafa hoton shi da na matar shi inda yake yin bayani cewa alhamdulillah Allah mun gode maka da ka bamu damar cika shekara guda da yin auren mu. Kwanan nan ni ma dai ba za a bar ni a baya ba, zan yi wubda sai babbar Garabe ce idan kana dama ka ciki kai tsaye daga tashar Kan Tudu TV. Hakika dai auren jarumi Adam A Zango da Safiya Adam Chalawa ya kai shekara guda cir cikin so da kaunar juna. Haka zalika mun ga manyan jaruman masana'antar Kano suna taya shi murna, irin Sarki Anu da ya wallafa a shafin shi na Instagram kan cewar ina muku murna da cika shekara guda da auren ku jarumi Adam A Zango da amaryar shi Safiya Adam Chalawa. Allah kawo zuri'a ta gari. Sai muga jarumi Adam A Zango ya wallafa rubutu cewar nagode mai gida. Sai muga hangi Sadiya Haruna ita ma ta wallafa rubutu a shafin ta na Instagram tare da hoton jarumi Adam A Zango da matar shi, tana taya su murnar cika shekara guda da yin auren su. Inda muga masu sharhi wato comment suna cewa za ka yi da Maryam Ebilo wato tsohuwar matar shi kenan, wasu kuma suna cewa za ka yi da jariri ko kuma jaririya. Ya samu sanyawa albarka da kuma fatan alkhairi a wannan biki nashi na cika shekara guda da yayi da matar shi Safiya Adam Chalawa, inda yake ta godiya ga al'umma masoyan shi daga ko ina kan yadda suka taya shi murnar cika shekara guda da auren shi da matar shi amaryar Safiya Adam Chalawa. Allah ya bada zaman lafiya. Kuna sauran wannan shirin ne daga kai tsaye daga tashar Kan Tudu TV. Haka zalika dai domin kasancewa da shirin a koda yaushe ku danna subscribe kana kuma kula ta kararrawa. Kan Tudu TV ta ku ce a koda yaushe. Kada dai ku manta ku danna subscribe kana kuma kula ta kararrawa domin ta haka ne za ku kasance da tashar a koda yaushe. Tashar Kan Tudu TV ta ku ce.